azumi wallahi. Assalamu alaikum. Bai aka yi amma kai ma kana jan azumin ka. Ka bari kawai daga. Dan yara ya ne wai na nan gaba ɗaya sai a hankali. Kowa ya nan wani ai gida ya wasu suna jin azumi. Mu bari mu sa ta nan, bari mu sa ta nan to kawai. Ba wani abu. A wuce haka. Da aka yi ne yaro. Ko kai ma kana jin azumin nan? Ya, kowa na jin azumin nan kuma kai ka san yaran nan tsoron ka suke ne ko ba haka bane. Za ka dinga musu iya wannan irin magana haka. Ko kai ka san suna tsoron ka. Wace magana na musu? Mana sun ji isla wani karkace a gaban ka kai kamar iya. Ai su babba ne ko ka manta ko azumin ya fara dukan ka ne? Ya, a daidai na nake. Mutane na ne kai ka sani ai. Ban da ma azumi ake kai ka san dole ne akwai kwamashin da zan tura su je su ma azumi. Kai ma kana jin azumin kenan. Kai. To a lafiya ne. A wuciya ka bari. Wuciya kai ka sha. Kai ka gonde bi mahauka. Kai me zai da ruwa ne wai? To bari mu gare haukar tashi. Subhanallahi. Wannan haukar tashi mai lasisi ce babban wanda ya fi ka hauka babba. Ya fi ku hauka ne. Subhanallahi. To ya dai mu ga ikon Allah. Kai babba wannan me yake nufi da abubuwan da yake ne? Yana nufin da azumin yake ji wai. A wuce haka mai gida. Ya ga wani dabba. Kasa babba. Mu je dai. Kai dan mama. Kai dai rawa din ne. Ba wai ka sassara mun shi ba kuwa? Sai yanda kace. A kusa da mu zai zo yana wannan abubuwa. Saboda iskanci. Kai babba kai ma fa saboda ku ne fa kun wani to sai wani shi. Sai ba ga kawai kallon shi nake yi mai gida ba. To bari mu ga iya haukar ta kai. My God. Tsaya mana kai ban tsinin nan kai. Ka taba mu. Ba mu da komai kai azumi ake kai. Wannan ƙarya hauka yake yi. What?